Hamisu Breaker na ɗore fasihi ne, haka zalika kuma wato haziƙin mawaƙi ne wanda na tabbatar da cewa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa wato ya nishadantar wato da masoyansa a kowane lokaci. Hamisu Breaker dai an ba kuma sabon mawaƙi ne shi wanda yake wato buga waƙoƙin soyayya wanda kuma ana matukar wato jinjinawa kalan kokarin da yake yi, ba don kuma ba wato sai dan ganin cewa dama shi kwararre ne kuma haziki ne sannan kuma fasihi ne. Na tabbatar da cewa kai karan kanka kana matukar supporting din fasihin kuma hazikin mawaƙin wato wanda aka fi sani da suna Hamisu Breaker, ba don kuma ba sai dan yanayin yadda yake rera waƙoƙinsa da kuma wato yanayin yadda yake wato da murya a cikin waƙoƙinsa. Idan kuka duba, idan har za a cire maganar adawa, lalle fa fasihi kuma hazikin mawaƙi wanda aka fi sani wato da suna Hamisu Breaker ya iya waƙa sosai da sosai fiye da yadda ake tunani, haka zalika kuma fiye da yadda ake tsammani, domin da daga kai da iya waƙar ka inda waƙar soyayya ce to na tabbatar da cewa a ƙasan hazikin kuma fasihin mawaƙin wato kake wanda aka fi sani da suna Hamisu Breaker. Idan yau ne dai farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka mai suna wato kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar karara domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen mu a cikin wannan tasha ta mai albarka da zarar mun dora. Idan kuma kun riga da kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking domin ita ma tana matukar taimaka mana sosai da sosai. Muna tabbatar da cewa za ku mana share din wannan bidiyo da ma sauran wayanda muke daurawa baki daya zuwa dukkanin wato wasu group da kuke da su a cikin wayoyinku na WhatsApp da kuma na Facebook. Muna matukar alfahari da ku kuma muna godiya da kalar gudunmuwar da kuke bamu a kowane lokaci, kuma muna ganin sakonninku na wato da kuma comment ɗinku na korafi, yaba da macin gyara baki daya. Mun gode sosai.